Ai duk wanda yake zaune a Arewa, duk kuɗinsa, duk mulkinsa, duk muƙaminsa, duk malintansa ya san matsalar da Arewa take ciki. A bayanaina na jiya, jama'a da dama ba su fahimce ni ba. Wasu sun ɗauka ina attacking maganar Sadiq Sani Sadiq ko kuma ba na tare da shi. Ai duk wanda yake zaune a Arewa, duk kuɗinsa, duk mulkinsa, duk muƙaminsa, duk malintansa ya san matsalar da Arewa take ciki. Domin idan ba a kashe maka naka ba, an kashe na ɗan uwanka. Idan ba ka cikin talauci, ɗan uwanka yana cikin talauci. Idan ba a taɓa sace naka ba, an sace na ɗan uwanka. Bare ɗaɗɗaya ne a Arewa za ka ji wani abu bai shafi danginsa ba. Ai wannan abin da za mu fito mu ta kuka ne. Mun saba kiran nan, amma menene mafitarmu? Ta ina za mu kawo ƙarshen wannan al'amura? Yunwa ta mana yawa, ba ma kishin junanmu, ballantana mu yaƙi wannan gefen. Wane gudunmawa za mu bayar ta gefen kashe rayukan da ake? Ina bayan duk maganan da za a kawo na al'umma don ceto al'umma. Jama'a sai fa mun dage, babu wanda zai zo ya ƙwata mana ‘yanci sai mu ya mu. Gwamnatin mu take mulka, kuma mu ne gwamnatin, mu muke zaɓenta. Duk zaɓen da za mu yi, mu san wa za mu zaɓa. Kar a dinga zuwa ana ba mu kuɗi, ana rarraba mana kuɗi muna zaɓen tumin dare. Mu zaɓi cancanta, mu zaɓi wanda ya dace, wanda zai taimake mu. Shi ne fa rayuwan nan fa. Amma mu ta sharing a media, mu ta sharing a aikace kuma ba ma aiwatarwa. Shi ya sa wani lokaci nake cewa muna interest ɗinmu muke karewa. Amma idan za mu yi a aikace, mu taimaki juna, idan abu zai cuci maƙocinka ka tsaya masa, idan maƙocinka yana fama da yunwa ka taimaka masa. To babu yadda za a yi wani can daga gefe, wani daga wani waje ya zo ya yi amfani da na jikinka ya cutar da kai. Saboda idan muka so juna za mu gudu tare mu tsira tare. Wannan shi ne manufata.